Music Production. Shi dai wane ne, faɗi ya zama wane ne, ango ni kuma wane ne, mawaƙin wane ne, eti ko ku ce masa shi dai wane ne, wa ka sani ba wane ne shi ba. Faɗi ga ummi aure ya haɗa ku ce Allah dai yayi, kyawun tafiya dawowa ga wani ya tafi bai dawo ba. Bayan magana in an yi shiru wai ba laifi ne ta ba. Da mai nisa da awo nisan gona ba za ya zame komai ba. Ina kallon ka bido ruwa ba zai mun duka in yi jaka ba. Ayyiriri wai an goyai nasara dan ya kafa ɗan ba. Da kaji ana azuba, da kaji ana azuba aikin hannu da ido da kafa ba wai ba. Farko aya kaliki daya shi zan sanya, mai kowa mai komai rabba barna akan hanya. Ta manzo na dan amina mai kyawun niyya. Faɗi ummi ta kace a yau bala sisi, tayo damara ta zama da kai ko ba sisi. Kuyi haƙuri da juna ku damke amana. Daure amarya daure, daure daure, ummi Khadija baki tsinci da mi a kala ba. Ummi baki yo ruwan ido ba, ruwan ido ba lalibe kika yi ba auren ruwan ido. Ba canke canke zan ba maganar ruwan ido. Ba hangen kainuwa nake ba tun daga niga ba ni na gane duniya ɗauka take tana ajewa. In kin ɗauke mu duniya ɗauki aje musan daɗi na da duniya. In yau da kai take gobe wannan kaza ta duba. Kun bi abin riko mai kasadin barin gida na ji gida yana barin zaji ana faɗin haka. Mai lalibe cikin duhu inda rabo akan gaba na ji ba zai ki gangara. Khadija idan ana dara uwa ake ta zaɓa zaɓin ki ba zibi. Khadija